ina ganin saboda yadda lokaci ya ga sai mu tashi burki a nan abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada a kai wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi ya ce mana kuma dan Allah muna roƙo ga mutane dan Allah a saurara a tambayoyi saboda tashin ku sai ya sa waɗanda suke so su ji ma ba ta fahimta kuma ni ma ba na samun sukuni in ansa kuma tambayoyin ne su ne bukatunku na cikin karatu sama da tafsirin da muke yi Allah shi mana gaban kafa assalamu alaikum maganar cewa ɗan uwan annabi Yusuf ɗin nan annabawa ne wannan ba gaskiya bane ba babu wani nassi daga Allah ko manzansa da yake annabawa ne na farko kenan abu na biyu ayyukan da suka yi ya saba ma ayyukan ko da musulmi na gari salihin bawa da bai kai martabar annabi ba domin ba za su zo ba su yi yunkurin kashe ɗan uwansu kawai dan Allah ya ba su iko a kansu wannan ba halayyar annabawa bane ba halayyar salihan bayi bane ba su dai musulmi ne kuma ƴaƴan annabi ne kuma abinda suke kuskure ne kuma kamar yadda kisa take nunawa za a zo inda za a nuna an gafarta musu amma cewa annabawa ne wannan ba gaskiya bane ba ba ɗaya daga cikin su wanda yake annabi ba a rama mutum bashin salloli da ke kansa domin shi kansa biyan bashin sallah da ya wuce malamai sun yi saɓani a kai akwai waɗanda sun yi ganin ko yana da rai abinda ya yi na barin sallah saƙo ne sai dai ya kirki gafari ya tuba Allah ya yafe masa amma cewa ya rama wannan ba ta taso ba amma akwai wanda suke ganin idan yana da rai dole ne sai ya rama amma dai babu wata magana da ke nuna cewa idan mutum ya mutu da ana bin sa adadin salloli ƴan uwansa za su yi taron dangi su rama masa babu wannan sai dai fice masa addu'a Allah shi ya ce masa malami tambaya ta gaba yake cewa shi ko da ne ya yi azumi 15 na wata shekara ta tafi sai akwai shi kajan fama da bai samu ya kare shekaran ba kuma yanzu wani azumi ya zo baya da ikon ciyarwa ya faɗa a kansa ko yaya zan yi wannan azumi tunda har ya dawo gida bai fada a kansa ba zai rama shi za mu ɗauka ya ajiye wannan azumi ne saboda shi matafiyi ne tunda lokacin da aka kai shi wurin da ake yaƙi ba a garin sa yake ba sallar da zai a can kasar mu da haka irin wannan hali ya halatta ya ajiye azumi daga baya ya rama tunda Allah ya ce man kana minkum mariban aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra sai a bashi hukuncin matafiyi don ya ajiye azumi ya zo ya rama daga baya ya halatta mata su akwai hadisin da ke nuna mata sun yi sallar jana'iza tare da maza amma su keɓanta su kaɗai sai in an rasa kowa sannan su amma ya halatta su bayan maza su sallaci jana'iza kamar yadda maza ke yi har ɗan yake zai zo ya ziyarci mahaifiyar na ke hana amma da ƙarshe ɗan ya zo ba tare da zai ya yi gafarta masa ya sake koma sai ya ci gaba da la'antar ta wannan la'antar za ta zo ɗan ko ba za ta yi ba don ya tafi ba tare da zai mahaifin da suka rabu da miji wato mijin da ya rabu da matarsa kuma ga ɗa a tsakaninsu bai halatta zai ce zai hana ɗan zuwa ya ga yadda mahaifiyarsa asali mahaifiyar ta fi girman haƙƙi sama da shi saboda annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya tambaye shi yace a cikin mutane wane ne yafi cancantar kyautatawa ta a duniya sai yace mahaifiyarka yace sannan wa yace mahaifiyarka sannan wa mahaifiyarka yace sannan wa yace sannan mahaifinka da haka a ka'idar musulunci ta fi girman haƙƙi bai halatta bai ce zai hana kansa ya je ya ziyarci mahaifiyarsa haka kawai dan shi sun rabu da mahaifiyar wannan rabuwa ko ta shafa shi ɗa ba kai saka yake haifayya tsakanin su da uwarsa ba idan ta zai je mahaifi ya hana shi ba dole bane yi wa mahaifinsa da yayya a irin wannan hali tunda abinda zai ba safon Allah bane ba hasali in zuwa din nan zai zanto uku ta ƙara mahaifiyarsa dan haka bai halatta mahaifinsa ya hana shi ko da mahaifi ya hana shi zai ji kuma dan mahaifi ya la'ance shi Allah ba zalimin sarki bane ba iyaye su fahimta cewa la'antar ta Ubangiji ta'ala baya ansa ta matukar ya kasance ɗan nan bai cancanci laifin da za a la'ance shi ba akwai iyaye da dama da suke barazana za su la'anci ɗansu za su tuna yake lalace a kan wani abin da ba saɓo ba ne bai ke yi Allah laisa da zallan da abin kaddara abin da ma ya yi ɗin shi ɗan ya cancanci a la'ance shi
in suka yi ba lallai ne Allah ya karba ba, tunda Allah na cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra ijalahum bil-khair walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra ijalahum bil-khair laqudiya ilayhim ajaluhum. Da Ubangiji ta'ala na ansa, na gaggawar ansa addu'ar sharri da mutane ke yi, irin ne da yake gaggawar ansa ta alkhairi da yanzu babu kowa a banka sa. Irin la'ance-la'ancen da iya yake wa yanzu da Allah na karba da yanzu ba kowa. Yaso da dama ba wai sai kun fito sun ce Allah su ne ba, yaro ne zai ne su, yarinya sai an aike ta ba ta dawo kan tari ba, ko ta je makarantar Islamiyya ba ta dawo kan tari ba, wacce ta dake ta ta ce Allah wadanki, sai Allah wadan ɗan yau, wannan Allah wadan ɗan ai da an tafi. Haka kawai aka faɗa dan rai ya ɓaci bayan minti biyar ko shida ko bugu kuma an huta, yanzu an manta da Allah wadai. To da Allah ya karɓi wannan Allah wadai ɗin da suka faɗa ɗazu minti biyar da suka wuce, da ke za su yi kuka yanzu bayan minti biyar su mutu. To Allah baya ansa ta wannan da gaggawa saboda jin tausayin bani Adam. Don haka iyaye su kiyaye kansu su daina la'anta ƴaƴansu. Alkhairi shi Allah ke saurin ansawa sama da sharri. Da a ce yana saurin ansa sharri da yanzu babu kowa a banka sa. Don haka sai a ribaci irin wannan lokaci. Ko da sharri yaro ne a yi masa addu'a ta alkhairi. Yasa wanda ya zauna a waɗansu daga cikin ƙasashen Larabawa zai ga suna ɗabi'a mai kyau, yaro zai abu ba daidai ba, a makon a ce Allah wadaranka ta ce sai aslaha kallahu lima za ku anta kaza, sai Allah bai gyara mun kai me yasa kai kaza, dan saboda a dace mai yiwuwa Allah ya karɓi wannan sai ya kasance gyaran ya tabbata. Da haka bai dace iyaye su rinka la'anta ba, kuma wannan uba bai halatta ya hana ɗansa ya je gaida mahaifiyarsa ba, kawai dan sun rabu da ita, rabuwa su suka rabu amma bai sai raba ta da ɗanta ba a shari'a. Malamin tambaya ta ƙarshe yana cewa mutum ne yana da dubu ɗari amma ana bin sa bashin dubu arba'in kansa akwai zakka? Babu zakka a kansa tunda dubu sittin bata kai nisabi ba. Malam wannan sai gobe ke nan ne tambaya yana cewa wa yake gudun tsariya wa yake gudun tsariya kaɗan ba shi tarihi. Wani ne ibnu tumiya wani ne ibnu tayyib sai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum. Wannan hadisi malamin sun yi maka fassarori daban-daban kan maganganu guda uku da waɗanda suke cewa wannan hadisi ya shafi kowace irin sallah nafila da kuma tafarilla, sannan wannan hadisi yana nan ala umumi babu yanda za a yi sallah a bayan sahur sai kadai ke rubuta sallar ta kai nan ta akwai wato na ra'ayi. Akwai kuma waɗanda suke cewa da akwai wannan hukuncin amma an shafi, amma dai din ta mafi inganci wannan hukunci yana nan tabbata cikin musulmi, kuma idan mutum ya sallah a bayan sahur sai kadai matuƙar a gabansa akwai wuri ya shiga da ke ba ya. Amma idan yi zoyi samu wuri ya cika ba yadda ne ya kurka ya samu sabo a garke tsaya a baya ne sallah shi kaɗai har aka matsala ko wannan sallah ta tsaye saboda ne saboda rashin kudura wajen ya fita gaba dan gaban ta riga ta fita. Kuma ƙa'ida sananniya a cikin shari'a shi ne duk abin da aka wajabta maka ana kallon abu guda biyu kafin wajabta mun yi tabbatu a kanka. Wajen abu na farko al-kudura ikon aiwatarwa, abu na biyu al-zikru kana tuna da abu. Yayin da aka rasa kudura ta so a yi abu sai ta kasa, to wannan kasawar ta kai maka wajibi. Yanzu wajibi ne ka shiga cikin sahu, amma ka zo sahun ya shiga ba yanda za a yi ka shiga, ka ga wajibin shiga ya faɗi, idan ka tsaya baya sai sallah kuma ta yi shi, an gane ku? To kuma abu na biyu da ke sa a sauke ma wajibi shi ne mantuwa, labbana tuwa sina inna sina au haka ta tashi yin abu da ke